生哈根在掉巴肉吧。Tauraruwa mai wutsiya, wallahi ganinki ba alkhairi. Ni? Allah dai ya tsine maki albarka sai duba. Yau ne na shiga uku, yanzu mufi da nake ma wannan cin mutuncin. Ai ban ci mutuncin ki ba tukunna. Ki bari in mulmuje, zan zo har gida in daddaki kan babab. Kwandon ku. Me ka haka? Wallahi ma na dai ban ta ne take gaman wannan alkaba. Kuna te kuna mata kuna nan. Ai ne ban zai ne. Kai na zaki. Ku cakta na zaki. Ke kuma ku cakta. Ku cakta. Mufida! Na? Na? Mufida! Ok, ina za ka ji ninki ta sauri haka ko da kuma kai ba. Dole nake sauri. A matsayin mu na state high school, yau ne baƙon mu zai zo kamar idan sarmaki. So idan ya zo kuma, za mu yi meeting kafin zuwan shi. Idan ya zo, za ku mu tafi da shi, Don't get angry. Why are you so angry? I'm not angry. Don't pay money, can I? Gavan Sarki, Gavan Gomen, how Alhamdulillah. Thank you. Allah ya samu dace. Za mu cikin insha Allah. Ya ka wuce ne. To, shi ne nake ganin abubuwan dole haka za su fito. Aka bari in ɗaga maka. To bazan ce ga lokacin da za mu dawo ba amma na san in Allah so yadda bazan wuce kwana uku ba Allah ya tsare amin ko akwai abin da kika rasa ne a'a ba abin da na rasa sai dai kai da na rasa ni ma ba ki rasa da ba to Allah ya tsare Allah ya kiyaye to amin yawa Thank you.
daddy. Kalle kowa ba kowa duwa da ta kalle ka ban yafe ba ko Baby. Ina kwana. So ina gajiya. Lafiya kala. Me ke labari ne? Alwishirin ka. Gora fantas. To. Mutunan ka dai ya tafi taron siyasa. Allah riga saki ke ko? Wallahi sai wani kwana a kuzi da. To. To. Sai ka jira matsa. To shikenan, shikenan. Dan nan zuwa. To shikenan. Kina garin ba matsala ne ko? Ai ba matsala ko? Inda da matsala ba zan kira ka ba. To insha Allah ga nan zuwa. To ka faɗa inda kake so sai in dafa ma. Ina son a gasa mani ɗan shila. Sun yi sheka. Ai ma irin jin gashin nan. Allah. Ina son ki ba sauki mutum ne yayi. Allah. Ku ga nan zuwa. Ɗan jiran nan da minti goma ɗan nan bisa hanya. Allah ka kawo kai lafi. Mai. Yauwa, yauwa, yayi kyau. Yayi. To sai na gaso. Okay, bye bye. Okay.
ka zo? Na gajiya. Ya gida. Alahir alhamdulillah. Mai gidan kuna na? A arjin haida. To. Tutar suka fita da matan tashi? A ba tare da ogidan suka fita ba tana nan ciki. O tana ciki? To. Da Allah ce mata kawo balaraba ne. Na san baka sanna ba ko? Eh gaskiya. Gaskiya ne. A ba ta ba gaisa ba. To. A ce mata kawo balaraba ne. To abinda za a yi to bar shigo. To ba matsala. Ba matsala. An gaya mata gata nan zuwa. Ok, to na gode gore. Na gode. Sannan sa. An zo lafiya. Wallahi lafiya gal. Ina mai gida? Ko da ke an ci ya fita? Wallahi ya fita. Ina Bambo abokina? Yana gidan ina kai shi. Allah. To san ku?